wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula ni akan wannan nake. Allah ya ce ba na yi wa wasu mutane azaba sai na tura musu manzo. Ko ba haka ba, wani manzo ne ya zo wajen iyayen annabi suka ƙi yin imani? Tambaya ce. An samu manzo da ya zo wa iyayen annabi suka ƙi imani, sannan iyayensa sun rasu ba su da yawan shekaru. Ko ba haka ba ne? Akwai dalilai da dama, ba sai na kawo su ba lokacin maganarsu ba ne. Amma ni abin da nake faɗi, wannan magana ba ta dace ba malamai suna tattauna ta. Ni fahimta ta kenan. Wanda ya zama hadisul majalis, wannan roƙo zan yi. Za ku ga ana ta yin magana akan abin da ya shafi iyayen manzan Allah. Wallahi ba ni jin daɗin wannan magana. Maganar da ake akan iyayen manzan Allah, Allah ya sani ba ni jin daɗi. Wayanda suke ba na son faɗa haka don ni ban natsu ba, masu cewa iyayen annabi suna wato sun mutu ba musulmi ba ko suna wuta. Idan ka zo ka bani labarin iyayen annabi suna wuta, me na ƙaru da shi? Da me ka ƙare ni? Kai ɗin da me ka ƙaru? Wani alheri ka samu? Wani alheri ka bani? Sannan wannan magana don Allah malamai su tambayi kansu. Maganar iyayen manzan Allah da halin da suke ciki bayan mutuwa shine abin da ya dame mu a yanzu tsakani ga Allah. Me fa'idarsa? Me amfaninsa? Me za a samu idan an yi? Ba kowane karatu ake kawo shi cikin mutane ba. Ko ba haka ba? Yara da mata, masu hankali, marasa hankali, masu ilimi da marasa ilimi, a zo ana tattauna wannan matsala. Ni a fahimtata, ko da ka karanto wani hadisi wanda akwai maganganun malamai akai daban-daban, to bai kamata ka zo duniya kana faɗin irin wannan hadisin ba. Allah ya ji kan Dr. Ahmad BUK, Allah ya gafarta masa. Da ya karanta wannan hadisin, nan da nan sai ya wuce, bai tsaya wani dogon magana ba, har ma yake cewa in kana so ka tambayi matsayin iyayen annabi, kai ma ka tambayi matsayin iyayenka. To ni kiran da nake yi ga malamai da masu wa'azi, don girman Allah wannan maganar a daina yinta, don ba ta da amfani ni ga fahimtata. Don girman Allah wannan magana a daina yinta, don ba ta da amfani ni ga fahimtata. Allah ta'ala ya sauwake. Idan za mu kawo ayoyi, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, ni akan wannan nake. Allah ya ce ba na yi wa wasu mutane azaba sai na tura musu manzo. Ko ba haka ba? Wani manzo ne ya zo wajen iyayen annabi suka ƙi yin imani? Tambaya ce. An samu manzo da ya zo wa iyayen annabi suka ƙi imani, sannan iyayensa sun rasu ba su da yawan shekaru. Ko ba haka ba ne? Akwai dalilai da dama, ba sai na kawo su ba lokacin maganarsu ba ne. Amma ni abin da nake faɗi, wannan magana ba ta dace ba malamai suna tattauna ta. Ni fahimta ta kenan. Ba ta dace ba malamai suna yawan tattauna wannan magana. Da fatan ainihin za a kiyaye. Wato son zuciya ya riga ya aure mu.